yanzu shi ke haka za a zauna ba wani labari kai basu saka duba fa wannan lowdown din gaba daya wannan lowdown ko ba gane ba komai ma ya shi na dama isa da kira ta yi dumame ce ta bada gama mana wallahi jo wannan tana yanzu me abin yi wani ce kawo so wata masara ne kwanaki amma yanzu kamata ya gane ku tashi mu zama cikin garin nan ko ma wace za a yi kawai sai da kace kawai ka komai ma kace za kawai shugaban kasa wannan rayuwa yanzu an ce a zaɓa mahutan nan kyauta ta wata biyu amma a shekarya ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga wani zafi wani ya gami kai Tina! Ke mai sun yasa a cikin gare ina ka je ne? Alhaji ina nan yana goge motar nan ne. Ok, to ka kyauta. Ka je ka ƙara goge ta da kyau. To Alhaji. Kuma sannan ina so zan dan aike ka tuko. Daga nan ka san guri da zai Alhaji. Ka gani ba ma saka mun shi a cikin mota yanzu ina nan zuwa zan tuko. Ka tuko? To an gama Alhaji. Ka fi kowa gari ba. Ma Alhaji. Shi ne ɗan zaga wanda da wasu da mani Kai jama'a waya ce mai kuɗi ne yake cin biredi ka duba mutumin nan ya haura miliyan 100 amma a tsirin naira 70 sai ya yi tafiyan kilomita 100 kafin ya ci wannan bala'i da me ya kama mutane wanda ma ba su kai shi kuɗi ba suna taimaka ma al'umma a ce shi dan taimako ni da nake mai gadi ma garin kwaki ma ya gagare ni sai wannan bala'i da me ya kama motar nan ko kantaki ba za a yi da wannan motar ba mutum ya haura mu miliyan 100 a ce yana yawo da motar 300,000 ta tsorowa shugaban kasa ya maganar mutan arewa Allah ke da yau da gobe ko babu mutuwa shi wa'adi Basta, kaga wannan fulawa? To ya so mana shi mura ya za ka kana wani jira. Ku ya so mana shi da Basta motar nan kullu fa kai ko kai ka ba sai kun sai bude wata mota da Allah gafara da kawai kuma barci da kuma shi kirgan da ake yi. Ha? Abu sai kuna wani abu. Yanda ake yi, yanda ake yi. La ilaha illallah. Kai mota alai. La ilaha illallah. Abu alai. Ba za ka gani ni ma in tsira da mutunci ne tun da wa'annan samari sun fasa wannan gilas na san biredin nan Alhaji baba ne zai yi ba ni ma ba ka gani tsira da mutunci na shugaban kasa ba mu san me kake shiri ba soyayya irin ta gaske ba maje kala ba mu fara ta bari ba in san gaskiya muke ma shugaban kasa mu da gyara ba ma ki ba la ilaha illallah an fasa mota Alhaji Alhaji la ilaha illallah Alhaji lafiya an fasa ta gidan ta ganin gwamna Ina bayani na yake. Alhaji gilas aka fasa Ina buredi yake. Alhaji ma hukunci ina bayani na yake. Alhaji ai buredin sun dauka Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buredi na wallahi buredi na Alhaji buredi Alhaji gilas ina buredi yake. Alhaji Alhaji gilas din moriya gaba ina buredi na yake. Alhaji gilas din mota Wallahi wata yanzu kai baka san ina halaka shi ba. ne sun tafi Ina baka san halaka shi ba. Alhaji wa inna ilaihi raji'un Ba wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka so buredi na. Idan baka so shi ba sai na ina abinci na kare an sina sallame ka dan Allah Alhaji na rantsi da Allah ya kai ba Allah Alhaji ka ganin buredi na. Alhaji